hadisin da za ku biya ku gaya wa ɗalibanku me matsayin wannan hadisin ba. Ƙarya aka yi wa annabi? A'a ba ma a san da hadisin ba, shigar da shi aka yi. Wanda ya rawaito a'a dama maƙiyin annabi ne zai iya faɗa haka, ba za ku iya tsaya ku tantance ba. Yanzu in kun yi adalci da za ku kawo hadisin iyayen annabi da kuke karantawa wanda Muslim ne kaɗai duk duniya ya rawaici hadisin nan, kuke faɗa kuke tabbatar da shi cewar iyayen annabi astaghfirullah, kuka ce suna wuta a cikin hadisin. Amma hadisin da annabi ya ce wanda za su kashe Ammar 'yan wuta ne sau 46 da Bukari dinga maimaita shi a cikin Sahihul Bukari, amma wannan hadisin ba ma wanda ya isa ku ɗauki wannan hadisin har kuma biya shi ku maimaita. Ballantana ku faɗi ingancinsa kan cewa su Mu'awiya wanda suka kashe Ammar ɗin 'yan wuta ne. Wannan hadisin bai isa ma ku kalle shi ba, amma guda ɗaya ya isa ku cika duk gari kuna magana akan hadisi ɗaya. Baya ga hadisi da in ma ya zo a Muslim bai zo a Bukari ba, kun nuna cewa da bambanci a kansa. Wanda ya zo hadisi sai ya kai yakan zo a cikin Bukari, kamar ya fi inganci, an fi yarda da hanyoyinsa ma'ana a sahihanci. Sau 46 aka maimaita shi a cikin Bukari na cewa duk wanda suka kashe Ammar yana kiransu ne zuwa aljanna, suna kiran shi zuwa wuta. Sau 46 aka karanta shi a cikin Bukari. Amma bai isa ku ce lallai waɗanda suka yi wannan aikin ga makomarsu ba. Amma sai wannan da aka faɗa guda ɗaya izo a cikin wancan, wanda babu wani malamin hadisi da ita rawaito wannan hadisin sai shi kuke kalla kuke yanke hukunci. To, aniyar ku ta biyu, mu annabi ya ishe mu, annabi ne gatanmu, annabi ne koman mu, in ka taɓa annabi ka taɓo mu wallahi, don haka ba za mu saurara ba. Kuma ni wannan ban yi don in ci mutuncin a'a na yi don haƙƙin soyayya ta ga annabi. Ba za mu saurara muna kallon irin wannan abubuwan ba. Amma zance na gaskiya duk inda gaskiya take a fito a faɗe shi. Allah ya sa mu fahimta.